mun karanta kitabus sunna muqaddima wanda aka zo aka shiga kitabut tahara wanda aka yi bayanin abubuwan da suka shafi ya kamata hankalinku yana kan littafi. Subhanallah, suka ce yara muna karatu a cikin kitabut tahara wanda kuma bayan kitabut tahara daga baya mun shiga bangarori da yawa a cikin kitabut tahara. Tun daga bayanin ruwa wanda ya kamata ya amfani da shi, aka zo bayanin alwala, ita kanta alwalar bayani rukuni-rukuni a cikinta, sannan aka zo bayanin abin da ya shafi taimama, wankan janaba da sauransu. Da haka cikin ikon Allah kamar yadda gani satin da ya gabata mun fita daga kitabut tahara, mun ƙari kitabut tahara wa ila kitabis salati insha Allah. To za mu fara da kitabus salah, littafin da ke magana akan sallah. To wannan ko shaka babu kitabi ne wanda yake ɗauke da muhimman abubuwa da abubuwan da suka shafi bayanai game da sallah da kuma abin da ya kamata mu mai da hankali wajen fahimta game da abin da ya shafi sallah. Sallah tana da matuƙar muhimmanci kuma ginshiki ce na addininmu na musulunci. Shi yasa akwai wasu abubuwa da musulunci mutum ke tabbatuwa da su, amma a mafi yawan lokaci abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada misali da su wajen tabbatuwar musuluncin mutum shine sallah. A mafi yawan lokaci bainal muslimi wa bainal kufri wa shirki tarkus salah, ba ce tarkul hajji ba, ba ce tarkul saumu ba, ba ce tarkul zakati ba. Sallah ibada ce mai girman gaske, tana kusa da kowane mutum. Farko hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin sallah suna da yawa. Babu wata ibada da za ta kusantar da bawa zuwa ga Allah ya ji yana ganawa da Allah sai sallah. Ibadu na musulunci gaba ɗaya in kada yin so ana so kai shi'urin Allah, ka sa Allah a ranka, ka ji Allah a ranka, ko da baka ganin Allah to Allah yana ganin ka. Haka ake son musuluncinka ya kasance. To ita sallah ita ce ibadar da zaka iya zuwa kana karatun alkur'ani ba lai bane tunanin abubuwa da dama ya zo maka. Zaka iya waye gari kana azumi ba lai bane abubuwa da dama su zo maka. Haka aikin haji, amma sallah da ka ce Allahu akbar to gaba ɗaya abinda ka shekara 10 baka tunaninsa sai ka tuno. Saboda me? Saboda yanayin yadda ya shafi sallah tana kusanta bawa. Kuma zakka sai idan kana da abin da zaka fitar, tana shafar dukiya ne. In baka dukiya ba za ka fitar ba. Aikin haji yana da alaka da dukiya, in baka da dukiya ba za ka je ba. Azumi a shekara sau ɗaya ake yi wanda aka wajabta maka, in ba haka ba ba za ka yi ba. To sai ya zanto ita sallah kullum sai ka yi sau 5. Duk ibadar da aka ce za ka yi ka ƙara maimaitawa, ka yi ka ƙara maimaitawa, to ya kamata ka gane girman ibadar, tana da girma. In ba haka ba, sallah asuba sunanta sallah, sallah azhur sunanta sallah, la'asar sunanta sallah, magriba sunanta sallah, isha sunanta sallah. To tunda kai sallah, misali azumi in kai kwa daya na wata guda a shekara shikenan. To ita ma sallah tunda kai sallah ta tsaya a matsayin ta na sallah mana, me yasa zaka maimaita ta? To saboda tana da muhimmanci. To wannan shi nake so hankalin ku ya kai, ba kallon daukar kyamara ko wani abu ba. Shine karatun. Abinda muka zo yi karatu ne. Shi ake so ka je ka fahimta, ka je ka koyar da wani. In kuka zama yara to me amfani shekarunku?
abinda ake so kenan lokacin da ka zo ana fara cewa innal hamdalillah yanzu an fita daga harkar wani abubuwa an koma koyar tarbiyya da abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a girmama shi amma sai zan to hankalinku ba kai to kuma su waye zan hankalin sai dawo kai a sallah kamar yadda na faɗa sai ka yi ta sau 5 amma har yanzu a sallolin da muke yi akwai matsala. An nuna tun daga tsayuwar sallah kowa in ya tashi zai tsaye da sallah kawai yana yin kabbara sai ga kafarsa sun mandare wannan tayina wannan tayina. Ana son kafafuwanka in ka zo za ka yi sallah su kalli gabas yadda hannuwan nan na suke saice to haka za su kalli alƙibla su zanto gabas suke kallo amma kowa in ya zo ta gargajiya saba yi da ku malamai da ku ɗalibai duka haka kuke to me amfanin sallar ku haka in ka zo za ka yi sallah kafafuwanka za ka saita su ne su zanto gabas suke kallo ba wai ka kyale su a haka ba to mafiya haka muke tsayuwar sallah ba mu iya ba shekara nawa mana yin sallah amma mu iya tsayuwa ma idan aka zo za a tada sallah al'adar bahaushe ana samun ladani shi yake tada iqama in babu ladani da an zo an ce wani tayar sai ga ana ta musanyi wannan ya tura wannan so da kowa yana jin kunya ya zo ya barna ne wani yana da ya da ta isa aure wani ma ya aurar da ita wani yana da ya isa aure wani ma ya aure wani ma da jikoki amma bai iya tada iqama ba iqama fa da iqama tana cikin sallah da sallolin da suka ɓaci suna da yawa to amma Allah ya taimaki mu iqama ba ta cikin sallah tana wajen sallah ne sai an gama iqama sannan za a yi kabbara da za a shiga sallah da aka kabbara harama ba to lokacin da ake so a koyi wannan ko kuma lokacin hankalinku yana kallon wani abu kullum ya kamata mutum ya zanto yana da gane wani abu da an zo masallaci an zo gurin karatu ne yanzu ba shi aka zo ba wasa aka zo yi ba abinda aka zo yi a koyi addini ba a girman ba a kallon wanda yake karatun ana kallon shi littafin da ake karantawa ana kallon shi littafin da ake karantawa amma in ya zanto babu wannan to yaushe za mu yi hankali kuma dan aka zo ana karatu ko aka zo ana huduba ko ana sallah ba gurin wasa bane duka ba gurin wasa hankalinka farko ana so ya koma kan abin da ka zo in ba ka ba sai ka je ka tafi baka san komai akai ba to kuma gobe ana so ka karantar da wani dan da babu wani kuma aka ce kai zaka je karanta lokacin da yake karanta hankalinka ba kai to me za ka kai mutane ya kamata dan Allah mu zama masu nutsuwa da hankali tunani abu komai zami mai zanto muna da gane abu da in ba haka ba zai zanto kwata-kwata shekaru muke tafiya amma ba natsuwa a ciki babu hankali abubuwan da nake so mu gane gaba da sallah duk abin da kamar yadda na faɗa duk abin da aka ce za ka yi sau 5 to ya kamata kai tunanin girman abu idan an ji bayanin tsarki ya gabata to abin da ake bukata yanzu sallah akwai sallah asuba to za mu karanta yanzu insha Allah za mu ji abubuwan da ake so a sallah asuba kaga daga yau an kiyaye sai mu zo insha Allah sallar azhar da lokacinta sai sallar la'asar da lokacinta magariba da lokacinta isha da lokacinta kaga nan shi ma an gama an fahimta to sai kuma a zo a yi bayanin hukunce sallah amma in hankalinku duk baya kai wallahi zai zanto shi wallahi garin mu rufe wannan karatun addinin sa ya kamata ku gane hadisan manzo Allah ba wasa bane shi yasa ba mu ta taso fa albarka a cikin abubuwan kana faɗa da wanda suke zagin sabai kai kuma baka girmama manzo Allah ko hadisan su ko wani abu idan aka tashi za a karanta Fatiha me yasa Allah subhanahu wataala babu wani abu da ya sa maka sai ka karanta shi su 17 a kullum in ba Fatiha ba daga nan sai kai tunani kullum sai da aka ce a sallarka da za ka yi kullum sallolin da za mu yi sai ka zo ka alhamdulillah rabbil alamin so 17 akalla shi wannan fa in baka yi nafila ba ke in baka yi shafa'i da wutiri ba sai ka yi so 17 to tunda aka ce za ka yi abu so 17 ya kamata hankalinka ya nuna cewa wannan abu yana da kima alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ko maliki yawmiddin sai Allah ya ce iyyaka na'budu idan na ce wannan mayanin wannan kyallan na wane ne ko kuma na baka an gani wannan kyallan na baka baya nufin kuma kai kadai zai iya bawa wani ko ba gane wani na baka wannan kyallan zai iya cewa me zai iya cewa me yawwa
wani zai shigo. Na baka wannan kyallan, to na gode, amma ku raba kai da wani, kaga wani ya shigo. Ba haka bane ba? Na baka wannan littafin ko na baka wannan kuɗin kai da wani, wannan ku biyu kenan. To sai Allah ya amfani da lafazin da baya ɗauka komai sai abu ɗaya. Sai ya ce iyyaka na'budu, kai kadai. In na ce kai kadai na ba, wannan kalmar ba ta ɗauka wata fassara, ba a ce to ta iya kuma kai, a'a ba, kai kadai. Amma na ce na baka, to ta iya wani abu ni kai da wani. Amma iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Sai Allah ya koya maka yadda zaka bara kadai tashi, tauhidin da zaka samu sai Allah shi ya koya maka, shi yake so kai ka kadai tashi, sai ya koya maka iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimako. To kamar an tambaye ka taimako na me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Wannan taimako ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. To tafarki madaidaicin nan kullun shi ake so ka samu, da ka samu aljanna. Shi yasa sai da kamar mai tashi 17 dalilin sa ne, dalilin wannan siratal mustaqim. Daya, dalilin tauhidi. Biyu, kullun dan araba ka da shirka, dan ka san girman shirka da girman zunubin shirka, dan araba ka da shi sai da koya ma, sai da kamar mai tauhidin ka so 17. Kullun sai da aka nuna maka Allah yake neman taimakon sa shi kadai a wannan bangaren. Kullun sai da aka nuna maka tafarki madaidaici shine Allah ya ce tafarki madaidaici ihdinas siratal mustaqima. Wannan tafarki madaidaici Allah subhanahu wataala ya kuma za Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarki madaidaici. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratal mustaqim wa innaka latad'uhum ila siratal mustaqim. Aya ma'aikin Allah ka rike alqur'ani da Allah ya maka wahayi, kana kan tafarki madaidaici. Kai kana kira mutane kan tafarki madaidaici, ka gani? An gama. Sai kuma aka zo aka ce ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha me inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan siratin mustaqim in kana tunan da hankali za ka gano shine akwai ba fati aka ce kullun kai. Siratal ladina an'amta alaihim, sifar su sai ka koma sura ta 4 suratul nisa, fa ulaika almawsufuna bi hadhihi sifa an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To wannan sai ka koma cikin sahih bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace Allahumma fil rafiqil a'la. Wannan shine kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta ƙarshe bar duniya. Wannan rafiqil a'la din sune waɗannan, to su ake so kullun ka zanto ƴan tawagarsu. To kuma ƴan tawagarsu ba zai yi a ce kai kana cikin faulai kamar alladhina an'ama Allahu alaihim kana cikin azzalimai ba. To sallah ita ce za ta baka wannan, in ba sallah ba za ka samu ba. Ita ce za ka karanta Fatiha da ta tattaro wannan bayanan. Sannan a sallah akwai ruku'i, kana girmama Allah, kana girmama shi. Sannan akwai sujada, anan ne bawa ya fi kusanci da ubangijinsa subhanahu wataala. A cikin sujada anan ka fi kusanci da Allah. To lokacin da ka zo kana sujada, kana yi wa Allah kirari, kana tsarkake shi subhanahu wataala. Akwai zaman tahiyya, nan ma akwai kalmar shahada, akwai gaishe da Allah, akwai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da kuma nuna kai bawa ne. Sannan kuma ka tashi ka ƙara ragowar rakawoyin da ke kanka. Wannan ke gwada maka akwai tauhidi a sallah, akwai ambatan Allah, akwai kadaita Allah, akwai kuma kusantuwar bawa zuwa ga Allah. Shi yasa ake buƙatar nutsuwa. To idan ana cikin yunwa ko talauci, to sallah tana da matsala. Abubuwa guda biyu ba sa yiwa a sallah. Da yunwa, idan yunwa ta yi yawa, ko talauci, duka ɗaya ne, Allah ya raba mu da su. Da yunwa da talauci idan suka yi yawa, sallah ba za a samu nutsuwa ba. Haka kuma idan kana da wata dukiya ko wasu kuɗi in suka yi maka yawa, to nan ma akwai matsala. An gane da kyau? Misalai akan haka, asarin da muke karanta a cikin muwadda na wani sahabi ya zo ya tada sallah, yana sallah sai yake kallon dabinai wanda ke cikin lambunsa. An fahimta? Kallon dabinai yasa ya shagaltu, saboda dabino dukiya ce, ya shagaltu ga lokacin sallah, ko kuma yana sallah ya ga hamma wani abu ya fizge shi. An fahimta? Ya fizge shi, kenan wani yanayi na kuɗi ko wani yanayi zai iya sa kana cikin sallah ka rabu. Ita sallah so ake da kayi kabbara ka samu natsuwa, natsuwar da ba ta ɗaukar komai sai Allah kaɗai, shi kaɗai. Shi yasa idan kai kabbara idanunka ya kamata su zanto suna kallon duk wanda yake sallah ba haka yi sallah ba, sallarsa akwai tawaya.
in kai kabbara in rike hannu kake in ɗora hannu kake to in ka gama zaka zo in kuma sakin hannu kake to koma me kake yi idanuwan ka ya zanto ba haka suke kallo ba juyar da kai ake ba rangwadar da kai idan ka zai zanto yana kallon daidai inda zaka sujada ne duk lokacin da kai kabbara idanuwan ka haka ake so ba haka ba kai kana malami ko kana ɗalibi ana kallon sallah kamar kai baka sani ba ashe ma baka yi sallah ba idanuwan ka ya zanto suna kallon inda zaka yi sujada idan kai ruku'i waɗannan idanuwan naka still da ya zanto suna kallon inda zaka yi sujada in ka tashi ruku'i duk zamu karanta sifar yadda za a yi ruku'i kuma za a nuna insha Allah to idan ka tashi zaka yi wannan abinda ake bukata da kai ka saka Allah idan ka saka Allah to sai ka samu morewa to idan kuma aka ce tunda an ce idan kuɗi suka yi yawa ko kuma dukiya ta yawa a sallah zaka manta abin da kake to haka in talauci ya zo idan talauci ya zo ba haka bane ba ba haka bane ba to shi yasa dole ne gwamnati ta ji tsoron Allah ta bada abinci amma yanzu ba da tireloli aka rarraba su idan aka ce da kai ga motocin abinci guda 10 an ɗebo su an bayar ba wanda ya sai ce ba abinci bane ba kuma wanda ya sai ce ba su da yawa amma da an zo rabawa za ka gane wani ya samu kwano ɗaya fa kuma yanzu baka isa ka ce ba a raba ba dan kwano ɗaya ka samu ai kwano ɗaya ne samu ato ai ka samu wani ma bai samu ba kama gode wa Allah da sunan ka yazo a kwano ɗayan wani tun da ake raba bai taɓa samu ba me ya janyo tsadar rayuwa abin da ya janyo tsadar rayuwa akwai janye tallafi to a dawo da tallafin mana sai me aka dawo da tallafi ba sai an ba kowa ba duk abin da za a yi ita gwamnati in aka ce ta dimokuraɗiyya ce an zaɓe ta ne zaɓarta aka yi shi wanda ya zama shugaban ƙasa da ba shi ne shugaban ƙasar ba laudawa maligairi kama wasala ileka da dawama mulki yake kai da ba zai zo gurin ka ba da wani ma ya fi ka so amma ya tafi ya bari wani ma ya tafi wani ma yana kai Allah ya dauki rayuwarsa to duk wanda yake shugaba wajibi ne ya kula da al'ummarsa in gwamna ne kai haka kowaye wanda al'umma zaɓarsa fa suka yi lokacin da ake zaben tsoro yake ji zai wahala gani yake ba zai iya samun natsuwa ba duk hanyar da ya san zai ci zaɓe ita yake so bi duk hanyar da zaka taimaka mai ya ci zaɓe yana maraba da kai inda zaka zo ka ce gaskiya oga ko ranka ya dade ko sa akwai alamar zamu faɗi ba zai saurare ka bai ma san magana ka duk kalmar da za ta ce ita ce za a ci zaɓe ita yake so da haka wajibi ne shugaba ya tosaya al'umma fa sai ana zaune lafiya mulki zai daɗi idan ana cikin yunwa sallah ba za ta yi ba in sallah ba ta yi ba addinin mu ya lalace sallolin mu gaba ɗaya da haka daga kan shugaban ƙasa da gwamnoni da shugabanni da duk wanda yake da mulki ko dama ko faɗa aji ko zai ba da gudunmawa a wannan gwamnatin ya ji tsoron Allah ya ba da gudunmawa kowa ya samu zaman lafiya kowa ya ci abinci sannan maslaha ta biyu in shugabanni suka ji tsoron Allah suka yi adalci ba wanda zai rigima kalmar zanga-zanga ma aka zo ana yin ta me ya kawo ta ne abin da ya kawo a ce zanga-zanga talauci an matsu ko da wasu suna da wata manufa amma asali waɗanda suke tunanin zanga-zanga a arewa suna tunanin zanga-zanga ne saboda tunanin talauci su tunanin su zanga-zangar lumana wasu kila suna da wata manufar daban wannan wani abu ne nasu amma to me ya kawo in an koshi kowa yana da abin da zai ci za a yi zanga-zanga ba za a yi zanga-zanga ba da haka wajibi ne gwamnati ta ji tsoron Allah ta saki abinci ta saka wa kowa mara abinci ne fa tunaninmu na faɗa kwakwalwar da Allah ya baka tana da hanyoyi sama da 1000 ka haddace kaza ka kiyaye kaza duka Allah ya baka ita ne dan ta samu ilimi da zaka amfana ka amfana da wasu to yanzu ilimin ka ya tsaya iya abincin karyawa duk kwakwalwarka yanzu duk girman bayo da Allah ya ma iya tunanin abinci kake daga na safe sai na rana daga na rana sai na dare ba yadda za ka yi to wajibi ne al'umma su shiga wajibi ne hukuma su tausaya al'ummar da suka zaɓe su a gefe guda su kuma talakawa da yunwa da talauci baya bawa talaka dama ya hukuncin da ba haka shi musulunci yana dora shi akan tsari shi yasa hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wanda suka zo a cikin sahih muslim da wanda suka zo cikin sunan abi dauda ya ma aike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu labari za a yi shugabanni masu fifita kawunan su da ƴaƴan su da iyalan su akan ku za a yi shugabanni mulki na cizo talauci da ya ma'aikin Allah idan haka ta yace ku musu biyayya kar ku yi musu fito na fito ko kuma ku roki Allah haƙƙin ku da ke kawo nan to yanzu demokradiyya ba irin wancan bace ba amma ita ma shugabanci ce to tunda shugabanci ne da malamai idan suka zo suka ce kada ai zanga zanga talaka kada ku yi zanga zanga ku gidan malamai a gefe guda su kuma malaman su zo su ce da hukuma ita kuma ta ji tsoron Allah ta yi abin da ake so
da haka zanga-zanga ba ta cikin addinin musulunci amma tana cikin tsarin dimokuraɗiyya. A yaren dimokuraɗiyya ya halatta, a constitution ɗin Najeriya ya halatta, a musulunci bai halatta ba. To ni musulmi ne, to zan duba abin da yake na musulunci wanda ya tabbata zan yi in yi, wanda bai tabbata ba sai in kyale shi. Da haka musulunci shi kada yunwa da talauci da wasu abubuwa su samu sauka daga wani abu, mu sani Allah yana tare da mu subhanahu wataala. Duk lokacin da bawa yake cikin tsanani ko talauci, Allah yana tare da shi kuma Allah zai biya mu bukatunsa inda yana roƙon Allah. Da haka ya kamata mu dage da bautawa Allah mu samu nutsuwa a cikin sallah. Misali na biyu wanda shine na ƙarshe, idan a cikin sallah ana samun tunani saboda talauci, ana samun tunani saboda rashin tsaro, ana samun tunani saboda kuɗi in suka yawa, in dai talauci zai maka yawa ko yunwa ta kama ka, to sallar ka ba za ta cika ba wallahi. An gani shekaru baya kamar shekara 10 na faɗa a nan masallacin, nan cikin masallacin nan akwai wata shekara da aka yi da azumi, muna jan sallah, ni nake jan sallah, ana yin sallar a tarawih, to lokacin muna yin izu 30, za a zuwa izu 30 a 20 din farko, sai a izu 30 a 10 ƙarshe mun yi izu 60, ni nake jan sallah. A wannan yanayin da muka tsinci kanmu sai aka zo ana fashi a shagon Cidi, lokacin Cidi yana nan, aka zo ana fashi a nan nake jan sallah, amma duk abin da ke faruwa na harbin bindiga, an yi harbin bindiga yadda ka san kamar gaka gata, an harba bindiga, an yi kashe-kashe, an yi menene, an yi tsoratar, har ma aka harbi wani almajiri, amma wallahi bai sa kogi zauna yi ba. Ina ta karatuna a nan masallacin sai muka rabu gida uku, ni ne nake jan sallah, ni ne liman, ina ta karatuna, ina ta zuba tilawa, wasu sai suka tsaya tare da ni muna sallah, wasu sai suka fita a guje, wasu sai suka fita amma ba su tsere ba, su suna tsoratar da mu, suna hazzarar da mu, su sun fita amma suna tsayar da mu, suna gaya mana ya kamata mu sallama sallan nan. Wani ma haka ba ne ya girgiza ni ya ce in sallama sallan, shi ya sallama tashi, ni kuma ina cikin ta. Amma wallahi wannan harbin bindiga da wannan yan fashi da abin da suke bai taɓa sawa ko raukanwa na yi ba, saboda na ƙoshi gida, na ci abinci ba da matsalar komai, tilawa kawai nake zuba maka game da sallah. Wani ma mana sallah ya zo ya rurrufe mana wunduna, wai kan harsashi zai iya buga, zai iya fusa, zai bula shi ko ba zai bula shi ba, har wannan abin ginin zai iya bula. Na ai shi ne ginin zai iya bula, ba haka bane ba. Amma wani tsoratar da mu yake, yana cewa ku sallama sallah, a sallame. Wallahi malam muna sallah lafiya lau, ba abin da ya shafi ba mu canza komai ba, sai yadda muke sallama haka muka yi, saboda akwai abinci, an ƙoshi, ba haka bane ba. Misali na biyu, ana cikin wannan yanayin ba mu sallame ba, kamar yadda na faɗa mana, ba abin da muka yi. Sai misali na biyu, wata rana shi ma dai da wata azumin, amma ba a wannan shekarar ba, a wata shekarar daban, ba wannan shekarar ba. Sai aka zo ina tafsiri a wani masallaci, to lokacin mai da wannan ɗaya a ɗaya take, muna sallah a wani masallaci, muna tafsiri a wani masallaci. Da muka tashi na je na yi cefane, to cefanen da ne wajen sauri, da abubuwan da na so na kayan da za a haɗa sai na aje su wajen wani mai kayan miya, a matsayin ya aje muni, idan na gama abubuwan da zan yi zan zo ɗauka. To tsaba sauri kawai sai na ɗauko su kayan wa'innan wanda su ne mahaɗan duk abincin, sai na manta su a ni mai tafsiri na tuwon gida, na zo na buɗe littafai na tafsiri ina ta nazari. Karfe 4 na yi aka zo aka ɗauke na tafi wajen tafsiri. Da na tafi wajen tafsiri, su kuma matan gida
sun san akwai abubuwan da ya kamata masu za a kawo, da haka da suka ga ba a kawo ba sai suka yi shiru, suka yi tunanin yanayi ne na yau na rayuwa. Aka muka zauna, na je tafsiri, aka ɗauko na aka dawo da ni, aka zo aka sha ruwa, irin shirin abubuwan da zan ga an zo an jere, sai na ga abubuwan da aka aje laye kadi su buhu. Na dai shiru na ɗan sha ruwa, na ce ya ba a kawo kaza ba, suka ce a'a wannan kuma abu, na ce ai ba a kawo kaza ba a kawo kaza, suka ce a to ai ba kawo ba, na ce ba kawo abin a suka ce a'a ba kawo wannan ba fa, ban kawo ba, suka ce kuma wallahi ni na san na saya, ban kawo ba, suka ce ba kawo ba. To ina kayan, suka ce to ai iya abin da kawo shine ma muka dan yi dabara dan dai kai a zauna a haka aka yi wannan din. Ina cikin wannan yanayin kawai da an kira sallah, za a yi sallar isha da sallar tarawih. Kaga yanzu ina cikin natsuwa, ba na cikin natsuwa, hankali na ba cikin natsuwa yake ba, ina cikin wannan ba natsuwa ce da ba.